abincinsa haramun ne, ayyukansa haramun ne, kayan da ke jikin shi haramun ne. Wanda ma haramun ake magana kawai, ba wa ana magana ta yaya za a amshi addu'anmu domin iri mun tashi tsaye muna karya dokokin Allah, muna kafa ƙungiyoyin karya dokokin Allah a garin Birnin Gwari. Ya Abdullah, yanzu a garin nan an waye gari wai akwai ƙungiya ta zawarawa, amma na dalili menene kawo mana haka har zawarawa za su ƙungiya, kuma muku abu suke a cikin ƙungiyarsu. Wasu sun gani a kan roundabout mata su fito suna buɗa suna iskanci. Wannan ma ƙarami ne, muna roƙon Allah ya warda da wannan abu nasu. Kuma ina roƙon ku jama'a, duk nan kun zo daga unguwanni da yawa ne, don Allah ku faɗa makwabtan da abokan hudun wannan ƙungiya muguwar ƙungiya ce, ba ma santa. Domin ba abin da ake sai muguwa. Na biyu, a wai a cikin garin Birnin Gwari wai har a ce an yi ƙungiya ta 'yan ludu, wai har da takardar shiga ka cika ka ce zai shiga ƙungiyar ludu, wa iyazu billah. to Allah ya halaka wata al'umma gaba ɗaya saboda ludu. Mu muna tsammani mun fi ƙarfin shi ne? To su waɗanda suke yi sun fi ƙarfin Allah ne? Jama'a ku faɗa ma makwabtan duk wanda kuke faɗa suna alheri, wannan abu yana nan a nan garin Birnin Gwari, mu tashi mu kaɗai, mu da kanmu za mu yi maganin abin nan. Ba wani zai mana, in ka kama kai 'yan sanda za a sake su ne. Gashi nan shaye-shayen nan da ake yi, me yake faruwa? A kama a kai su wurin mahukunta su sake su. To har ma da kungiyar mata masu ba su ma suna da sun kafa nan gari. Jama'a ku sani, kar mu tsammani ka ce muna ta roƙon Allah, muna ta roƙon Allah, ya Allah zai saurare ka. To dole ne mu tashi mai makan mu maganin wannan abu. Kai ƙarshen jama'a ko wata muguwar ƙungiya sunanta lalacewa. To kai da ji ka sani ko? Wa ake san lalacewa? Ba mai so. Saboda haka ƙungiyar lalacewa tana nan a nan garin. Matan aure ne da mazan aure da ɗan mata, ba abin da suke sai shaidana sai sihiri sai tsafi. Allah ya Allah muna roƙonka Allah ka warga da shanu. Domin abin da muke wahalar da muke muna gani yanzu ku kun sani fiye da shekara 20 garin nan muna cikin wahala, ko ba haka bane? Yau masu satin shanu ne, yau masu kashe mutane ne, yau masu satin mutane ne. Kuma ku tuna, ni ban koye muku ba, a hudubobin da nake yi sallar idi da duk inda na samu damar magana ina gaya mana Allah fa yana kallon mu ne. Idan kaga Allah ya dauke mana wani ni'ima, mu muka dauke da kanmu, ba dun bai san mu bane. Don Allah jama'a, waɗannan abubuwa ya kamata mu yi maganin su da kanmu, mu kusanci Ubangiji, mu hana duk me yin ɓanna. Domin an faɗa mana matakai guda 3 na yadda za ka yi maganin abu. Idan kana iyawa ka je ka hana. An kama wasu yara, akwai ƙungiyar yara waɗanda suke shiga lungu su samu mutum su ɓace wayan shi ko su buge shi. An yi ƙoƙari a kama su, amma abin ya gagara. Yaran da suna cikin garin nan ne. To idan ka ga ba za ka yi da hannunka ba, ka yi magana. Idan kuma ka ga magana ta fi ƙarfinka, to ka ƙyaro a zuciyarka. Allah Ubangiji zai taimake mu. Amma kar mu tsammani sallar da muke yi, kar mu tsammani wani kyautar da muke yi, idan babu kyakkyawan imani da tsafta a zuciyarmu ba, Allah ba zai amshi roƙonmu ba. Don Allah jama'a, mu koma ga Ubangiji, mu ji tsoron Allah. Mu ji tsoron Allah. A faɗa mu wanda suke wannan abu, su ji tsoron Allah su bari. In an san su a gaya musu su bari, in ba haka ba, mu ko
kan wane ne za mu karya don saboda mu hana su domin muna da su halaka mu gaba da Allah kuma zai ba su iko ba. Ina fata Allah ya mana jagora kamar yadda malamai suke magana a tsaye da sallah mu ta zama mai kyau, ya kasance fatiha da kake karantawa, fatiha nan da kake ganin kana ganin wai an yi a ce man ban iya fatiha ba, don baka iya ba kuma baka iya ba, in kuma ka tabbatar da baka iya baka koya domin san ita ce sallah. Kan mu tsammanin wahajin musulmi a ni musulmi ne don je sallar juma'a je a sallah a kurkuku a tashi, wallahi Allah ba zai amsa ba. Mu tsaye da sallah, mu tsaye da sallah, mu tsaye da sallah. Idan ba mu tsaye da sallah ba komai na ruwa da gefe. Mu ta neman gafara gurin ubangiji, mu ta neman gafara domin wanda ke neman gafara ubangiji kuma ba zai koma yana yin bannan da yake ba. Allah yana banda ya fi mishi yana ƙara mishi ni'ima. Allah ya gafarta mana zunubanmu, Allah ya fi mana kurakuranmu, Allah ya kan iyayenmu da kakanninmu, Allah ya kawo mana zaman lafiya.